Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin mai suna labarin wasannin Barcelona zalla. Na dai ku cewa asiri yana ƙara tonuwa akan yadda ake matsantawa Barcelona a Spanish. Allah ya kawo musu sauƙi yadda asirin wanda suka hana a Almorisa da kuma yadda abubuwa yake faruwa a Barcelona ya fara tonuwa a ƙasar Spain. Ga dai irin abin da za ku ji akan lamarin da yake faruwa a cikin ƙasar Spain. Sevilla da Atlantico da Bilbao sun taka rawar gani matuƙa wajen don tsayar da rijistar Dani Olmo da Xavi Tebas ya yi bayani kan cimma yarjejeniyar like Jota Jodi. Wannan ɗan jaridan nan shi ma ya fasa kwai akan bayanin haka. Ya ce kowa ya fahimta, kowa ya san Real Madrid ta sai da shashinta na VIP na tsawon shekara 30 akan euro miliyan 82 kuma sun sanya shi a sauran kuɗin kasafin shiga, kuma babu wanda ya ce komai a kan haka. Kashin ƙididdiga da kuma shagulgula na Barnabuwa da yawa an sauke su, amma har yanzu suna yin rijista. An kuma saka su a cikin kuɗin kasafin bana, kuma babu wanda ya ce komai a kai. Ji shi Jota Jodi ya yi wannan kalaman ne bayan an ƙi amincewa da ƙudurin Barcelona na ƙiyima 'yan wasanta guda biyu rijista, da ita ma ta cimma yarjejeniyar sai da VIP nata. Za ku kaka jin wani fasa kwai din shugaban kwamitin alƙalan wasa na Spain Medina Catalejo na ga an baima Hans Flick jan kati. Wannan abun kunya ne a koyaushe. Muna ganin cin mutunci da nuna rashin da'a da waɗansu 'yan wasa suke yi a filin wasa, amma kun ɗauka jan kati kun ba kwacin da ba ruwan shi, kuma bai ji bai gani ba. Dole ne mu kasance masu gaskan aikinmu, saboda na san Hans Flick mutum ne mai nutsuwa. Kuna busa usu ɗinku akan penalty da bai cancanta ba, musamman ma ko ɗanya aka taɓa mutum. Wani lokacin kuma a bada katin gargaɗi akan ƙetar da ta cancanci a bada jan kati. Barcelona za ta siya ɗan wasa na gaba na gefe a 2020-25. Za ku ganin cewa daraktan Barcelona Deco ya fi son Luis Diaz, shi kuma shugaban kungiyar wato Laporta ya fi son Rafael Leo. Wasu daga cikin ɗan wasan kungiyar ciki har da Yamal su kuma sun fi so a kawo musu Nico Williams. Shi kuma Rashford zaɓi ne mai rahusa ga ƙungiyar lokacin da take fama da tattalin arziki. To, mai sauraro ina ya kamata ƙungiyar ta fi karkata? Sannan za ku ƙara jin cewa De Jong ya yi magana akan zamansa a Barcelona. De Jong dai yana cewa idan na ji cewa ba zan iya gwabzawa ba, to zan bar Barcelona cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa saboda wannan shine lokaci mai wahala a rayuwata ta ƙwallon ƙafa. Wasu lokuta ina gajiya da irin wa'innan maganganun 'yan jarida, saboda abin da yake bata min rai, saboda mutane suna yarda da duk abubuwan da ake faɗa na ƙarya a kaina. Abin da na fi shan wahala da shi yanzu shine labarin ƙarya da ake faɗa a kaina. Tabbas abubuwa a nan Spain sun sha bamban da lokacin da nake Netherlands. Za ku dai kagaje Rashford yana so ya koma Barcelona saboda a yanzu ya fi son ƙungiyar fiye da kowace ƙungiya a yanzu. Za ku kaga jin dai cewa Barcelona za ta iya ɗaukan aron ɗan wasan Chelsea wato Christopher Nkunku idan dai har ta rasa rijistar Olmo a karo na biyu na gasar wasan bana. Za ku kaga jin dai cewa Jonathan David na ɗaya daga cikin 'yan wasan da kwantaraginsu zai kare a watan Yuli. Ɗan wasan na Canada yana samun kiranye daga manyan ƙungiyoyi a nahiyar Turai saboda bisa la'akari da namijin ƙoƙarin da yake yi a Lille. A yanzu rahotanni sun nuna Barcelona da Bayern Munich da Liverpool, Chelsea da Tottenham duka suna sha'awar dan wasan kuma suna so su dauke. Wannan labarin ne muka kawo ƙarshen labaran wasannin Barcelona zalla. Asiri dai yana da tunuwa akan yadda ake musguna a Barcelona. Alƙalan wasa da shugabanni suna tattauna asirin su, da Xavi Tebas shi ma yana fitowa yana magana akan dalilin da yasa bai ansa rijistar Barcelona ba da Dani Olmo. To ɗan Barcelona me zamu ce? Sai dai a ci gaba da addu'a akan wannan asirin da yake da tunuwa. Allah ya ƙara tona musu asiri. Sai an jima ku.